kullum idansa na bulinkin. Wannan rayuwar babu kyau amma ka canza tinkin. Kina da kyau da siffa amma ga ki karuwa. Kin bar gidan ku ba kin gudu kin bar uwa. Kin bar mama da baba can suna ta ɗimuwa. Baki kyauta ba dama aikin ma'aikatuwa. Abin da kike yi ba mene ne ribar bikinki. Dan kin yi karuwanci mene ribar arzikinki. Ki bar ganin kina da kyau to Allah ne ya baki. Idan ya kwace kyan goma tallata ma a titi. Faɗa musu faɗakar da su mana. Faɗa musu faɗakar da su mana. Faɗa musu da ce a faɗakar da su mana. Faɗin gaskiya don komai kyan ka sama kariya. Amma guys wai mene ne yake faruwa? Domin duk mai zai kishi ai yana fitar ruwa. Idan ba ka da aiki ne ka kama garuwa. Shi ne zai saka samu haka ma wata ruwa. Tsakanin kyawar rayuwar gaske kana sana'a. Idan ka mutu ma wata ce Allah ma da sa'a. Ko ka yi ki komai wuya kawai kula da haka. Idan ba ka iya ƙarshen ta kama ke da sata.